المفاتيح. هذا شيني wannan namiji. هذه wannan mace. man wa abu mai hankali kenan. ma me ko mene. zalika wancan namiji amma wanda ke nesa wancan. tilka waccar. hal shin. shi ma shine shin. to bari mu ga yadda ake dabara da waɗannan kalmomi, ya ake sa su a cikin jumla. hadha mudirun, wannan shugaban makaranta ne. hadhihi mudiratun, wannan shugaban makaranta ce mace. man waye. man hadha, waye wannan. hadha mudirun, wannan shugaban makaranta ne. ma hadha, menene wannan. hadha kitabun, wannan littafi ne. zalika muhandisun, wancan injiniya ne. tilka muhandisatun, waccar injiniya ce. hal hadha, zaka iya hada hal kasa hadha. hal hadha fallahun, shin wannan manomi ne. a hadha shurutiyun, a din nan da aka ce sai ka hada ta da hadha. a hadha shurutiyun, shin wannan dan sanda ne. to da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. assalamu alaikum.